Kamar yadda wajam'iyyar APC ta ƙasa ta yi umarni, Sanata Sabo Mohammed Nakudu mai wakiltar Jigawa ta tsakiya ya sabunta katinsa na zama ɗan jam'iyya a garinsa na Sundumina. Sanata Sabo Mohammed Nakudu wanda ya sami rakiyar shugabannin jam'iyyar APC na yankin ya sabunta katin nasa na jam'iyya ne a akwatinsa mai lamba ɗaya ƙofar arewa a garin Sundumina da ke ƙaramar hukumar birnin Kudu bisa amsa umarnin uwar jam'iyya. Sanatan wanda ya bayyana gamsuwarsa kan yadda tsarin sabunta katin jam'iyyar ke gudana ya bayyana cewa sabunta kati da kuma yin rajista ga sabbin mambobi abu ne da ya dace, yana mai bayyana shi a matsayin hanyar da za ta tabbatar da ci gaba da haɗin kai da nasarori a jam'iyyar. Alhamdulillahi na zo na yi rajista kuma na kira ga sauran 'yan uwa nasu zo su yi rajista saboda a samu jam'iyyar nan tamu mai albarka ta samu ƙarfin gwiwa ta samu kuma magoya baya wanda duk wanda ya ce mana kule mu ce musu cas. Sanatan ya buƙaci ɗaukacin 'yan jam'iyyar APC da kuma sauran masu sha'awar shiga jam'iyyar da su tabbatar da ganin sun yi rajistar a daidai wannan lokacin domin samun damar damawa da su a dukkanin abin da ya shafi ci gaban jam'iyyar. Wanda za a ce jam'iyya ta ƙayyade members ɗinta babu, ba haka ba ne. Wannan abu da ake yi ko da bayan sati biyu in an gama za a kuma dawowa kuma wani lokaci a ci gaba. Duk wanda yake so ya rijista zai samu kuma za a yi mishi rijista a wannan jam'iyyar tamu. Kuma muna fata su ma sauran da ba sa yi sauran jam'iyyun duka sauran mambobinsu su zo nan su yi rijista su shigo jam'iyyarmu. Nakudu ya kuma bayyana yakinin cewa jam'iyyar APC kamar yadda ke mulkin ƙasar nan za ta ci gaba da samar da abubuwan more rayuwa a faɗin ƙasar. Idan dai ba a manta ba, jam'iyyar APC ta ware makonni biyu domin sabunta katin 'yan jam'iyyar da kuma yin rajistar sabi a faɗin ƙasar nan, lamarin da ke gudana a yanzu haka kamar yadda ya zamanto na farko a tarihin jam'iyyar tunda aka kafa ta domin bayar da dama ga mambobi da su zamanto 'yan jam'iyya masu 'yanci. Ibrahim Isyaku, labarin JTV.